Bisa al'ada dai a irin wannan lokaci da babbar sallah ke karatawa, kasuwannin dabbobi na yankin da magaram wanda ya fice a fannin kiwo na yin cikar kwari da baki na ciki da wajen Nijar waɗanda ke cuwacuwar dubban dabbobi musamman ma raguna. A nan ɗaya ce daga cikin kasuwannin dabbobin da suka ɗau harama a yayin da kwanaki kaɗan suka rage da sallah. Bara da za ka samu ragon da ya kai 500 ko 200 da wani abu a war haka, amma yanzu a war haka akwai ragon da an saya 500 ma, akwai ragon 300, akwai ragon 200 da wani abu. Bara war haka ragunan suna da rage kwarakwar a yanzu, tun yanzu dama mafi yawancin mutanen mu sun yi ɗaukar ƙananan raguna, wasu masu ƙaramin ƙari ne, daga 40, 50, 60 su ne dai masu ɗan kuɗin za a gani. Tun yanzu ragon jika 100 gaskiya sai abu da ya kai. To sai dai a daidai wannan lokaci hada-hadar dabbobin na razana 'yan kasuwa da makiyaya. Duba da karancin masu saye daga wajen kasar, abin da ya jayo faduwar farashin dabbobin warwas. Wallahi ka gani Nijeriya bata daukar rago, ba su ce sun ce canji ya lalace, babu haraka ko daya. In sun zo in sun ka sayi rago daga nan, in sun ka sayi na jika 100, in suka yi canji zai saka sun haɗi kamar jika 20, 30, shi yasa ba sa dawowa. Mu kuma kasar mu bata cinye ragunan mu. A kowaɗanne kasuwanni da na ziyarta, masu hada-hada kama daga ta ƙanana zuwa manyan raguna sun kasa sun tsare. A nan muna a karar garin Malam, kasuwar ta cika ta batse, amma sai dai kaɗan-kaɗan ne ake fita da ragunan. 'Yan kasuwar na alakanta raunin hada-hadar da faduwar naira da kuma karancin kuɗaɗe a hannun jama'a. Ka san harkokin naira ta kwanta, saboda yanzu naira kaga sai jika ɗaya wajen abin da take 1000 guda ba 100, haka take yanzu. Shi yasa kake ga hada-hadar ta ɗan rage. Komi biya zuwa daidai, kuma mu kuma kasan kuɗi ya ɗan rage a cikin ƙasar, babu har kuɗi baya zuwa da ya kamata. Duk dai da wannan yanayi na ƙarancin masu saye daga ciki da wajen Nijar, waɗansu 'yan kasuwar na kyautata fata nan zuwa gaba. Yanzu ne kasuwar zata fara tashi, yanzu sati biyun wannan da na ce maka su ne babu kasuwa, ba mu sani ba ko sati na gaba abin da Allah zai, yanzu dai ba mu san ba abin da Allah zai. Kenan muna tsammani sati na sama kawai mu samu kasuwa, muna addu'a 100% Allah buɗe mu kasuwa. Shekarar bana dai masu saye ne kawai ke darjewa da laushin farashin kosassun dabbobin da ke laye garke-garke a kasuwannin, kamar waɗannan da na ci karo da su. Guda biyu na samu jika 163 na bada la'adar jika guda a ɗan sauƙi. Ana gamsu gaskiya, ni cinikin ya muni. Ya sama da zo bai bani wahala ba na saya na taya takurin. Ya kaga farashin bana na bara? Bana da ɗan rage gaskiya. Bara mun ɗan saye su amma bana ɗan rage sosai. Gaskiya farashi daidai yayi. Ragon jika 60 gaskiya a bara jika 100 ne. A yanzu alhamdulillah raguna sosai akwai rage. Kware akwai rage. Muna fata Allah ubangiji ya ba kowa damai arzikin da Allah zai bashi ya layya. A shekarar bana dai an yi wa masu niyyar layya tanadin kosassun dabbobin da suka more kiwo, kuma farashin ya yi daidai da yanayin da ake ciki, iya kuɗin mutum iya shagalinsa.